Musulunci bai haramta min auren Hadiza Gabon ba, cewar Isa Ali Fantami. Mai sauraro kamar yadda ka sani dai, maganganu suna ta yawo a social media na cewa Hadiza Gabon za ta auri Sheikh Isa Ali Fantami. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, labarin ya fara ne da cewa Hadiza Gabon ta fito ta ce ba ta da wani burin da ya wuce shine ta auri Sheikh Isa Ali Fantami. Domin ko ta san cewa zai rike ta da amana domin ya kasance malami ya san duka haƙƙin aure. Wannan maganganun su ne suke ta yawo a social media. Kamar yadda mutane suke so su ji gaskiya akan wannan al'amari, sai yanzu kuma ake ta yaɗa wani rahoto ana cewa Sheikh Isa Ali Fantami ya ce musulunci bai haramta mai auren Hadiza Gabon ɗin ba. Mai sauraro ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro kamar yadda ka sani dai, a yanzu nan ake ta watsa labarin cewa Sheikh Isa Ali Fantami ya fito ya yi magana akan maganar aurensu da shi da Hadiza Gabon. Babu shakka mutane da yawa sun san cewa dai Sheikh Isa Ali Fantami ba zai taɓa auren jarumar Kannywood ba, domin kuwa ba ajinsa ba ce. Sai yanzu nan ake ta watsa wani rahoto ana cewa wai Sheikh Isa Ali Fantami ya fito ya yi magana akan aurensa da Hadiza Gabon. To mai sauraro a yanzu haka dai Sheikh Isa Ali Fantami bai yi magana ba, haka ita ma Hadiza Gabon ba ta yi magana ba. To mai sauraro ka ji cikakken rahoton, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.